kamun kai. Kamun kai ya mace yana kaman haka. Duk ya mace da ta san kanta ba tun namiji za ta dinga ba fuskar dariya ko fuskar murmushi ba. Sannan za ta san su waye kawayenta wanda za ta dinga tafiya da su. Ba duk kowa za ta gani shine abokinta ba ko abokiyarta ko kawayenta kawata. Za ta san wanda za ta ba fuska. Kuma kamun kai yana ciki don akwai mazajen da yake idan suna son mace. Kamun kai yana cikin na farko abinda za su duba. Idan kika kasance mace, tun namiji da kika gani abokinki ne, tun namijin da kike gani kina bashi fuskar dariya. To akwai mazan da yake ba su buƙatar haka, ba su son irin waɗannan mata. Idan wani ya ganki da wannan namiji yau, gobe ya ganki da wani namiji, lata ya ganki da wani namiji, ko yana son ki ko da aure wallahi zai baki. Sai ce ke ta kowa ce. So irin abubuwa haka suna faruwa cikin al'umma. To yana cikin kamun kai ya mace. Mace ta rike kanta, ta rike mutuncin kanta a koda yaushe. Dan maza idan duk wanda kike ba fuska, kike bashi fuska, kike bashi gobe, ko bai da nufin wata magana nan zai samu dama abinda zai furta miki. Da magana iskanci ko wata magana ta daba. Amma idan kika kasance kina da kamun kai, kin rike kanki, kina da natsuwa, baki kusanci wani namiji ba, shi ba zai ma ga fuskarki ba ma da zai ce zai miki wata magana ko da zai kawo wani abu daban. So waɗannan abubuwa suna cikin kamun kai ya mace. So akwai irin abubuwa haka nan a cikin al'umma. Bari ku ji wani abun da ya faru kwanan nan. Akwai wani wanda ya nemi wata yarinya, ya neme ta zai aure ta, ya je gida aka daidaita. Yarinyar dama tana talla, sai ya faɗa mata ya ce gaskiya baya son tana talla, ta daina waɗannan abubuwa, shi zai mata duk wasu abun da take buƙata zai biya mata buƙatunta. Kwana biyu bayan an yi haka, sai ya ganta kawai tana talla a tasha. Sai ce wance na faɗa miki na ki daina waɗannan abu, ba na so. Sai ta ce to yayi haƙuri, insha Allahu za ta daina. Yayi haƙuri, ta zo ta faɗa ma ƙawayenta cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, cewa ya ce baya son ya ganta tana tsayi da wasu samari ko wasu mazaje, sannan kuma baya son tana talla. Sai suka ce ya zai hana miki tsayi da wasu samari, ya aure ki ne, ya aje ki gidanci, kuma ya zai ana miki talla, zai biya miki duka buƙatun ki, ƙarya yake yi ki yi talla. Nan ta fara talla, ya sake ya haɗu da ita, ya ce wance ba na faɗa miki cewa ba na buƙatar waɗannan abubuwa ba. Ta ce gaskiya ita ba za ta iya daina idan ba zai so ta a yadda take ba, ya bata ma. Sai ya ce ni kike faɗa ma wannan magana, in rabu da ke in baki, ki sani ko da ke ko ba ke zan rayu, sannan ko da ke ko babu ke zan samu wata. Ta ce yaje ya samu daga wajen rashi ya faci, ya ce ba ni ba ki, ki je ki samu duk wanda za ki samu. To yanzu jama'a, in wannan yarinya tana da kamun kai, abinda ya faru na zai faru, ba zai taɓa faruwa ba. Amma dalili bata da kamun kai shi yasa haka ta faru. Yanzu ta rasa, bata da kowa yanzu. Da baya ta zo ta ba su haƙuri, ya nemi wata haɗayin sadaki. To shi yasa ake cewa ya mace ta kasance mai kamun kai, ta dinga amfani da ƙwaƙwalwarta. Abin da ya faru ke nan. So wannan shi ne kamun kai ya mace daga Mr. KB series. We like, we follow, we comment, kar ku manta.